Yaya haka? La. Baka gani? Baka gani? Kai me ya same ka? Baka da hankali ne ko menene? A he rayuwa haka za a yi shikenan ba babba. Mu yara mu ya kwaya mu bugu. Manyan mu su ma su ya su bugu. Ka tawo idan ka wagal kana kallon me ka bangaje ni. Nan ba hanya bace wa? Yo hanyar ka ce? In hanya ce hanyar ka ce? Dan Allah tambaye ka a gidanku da manya kuwa? In gidanmu da manya menene me kake so a yi? Kuma tarbiya ba. Ba si ba. Kai naka sun yi ai. Amma in man haka to albishirinka. Ni ma ina da kamar ka yafi ka yake yanki. Amma in baka labari. Ai na dauka iguro ne. Da sai dai kawai ka ji na sauke masa. Na'am. Me haka? To ni dai abin ya ishe ni. Yau yawa ta an hakura. Gobe ya mata jibi ya mata to wallahi na mun gaji. Wallahi zan yi aika. Ai kai kake da wannan. To ai hakan ya kusa. Dan mutubar da mu kuke. Kowa babu wanda yake ganin damarsa. Kawo gara. Ai ka ba ka san kenan. Da nake hakuri ban dan. Yadda Allah ya kawo. Warai ba. Da kai ya ka shaka. Wallahi idan ba a yi man magana ba na rage da Allah da duwatsu ma zan yi sallama yawa yanzu na yi ta musulunci ne amma nan gaba wallahi da duwatsu zan sallama a to na gode an jima ka lafiya. Saude? Ba ka shi na waje? Ba ka shi halata a waje? Haba Saude Bandaru. Shi na gari ya zo da kasuwar gora wai zai rinke da iburo. To ya ji ya kuma ɗauko wata magana kenan. Yau ai kullum ba aiki su kenan. Nace to har shi kenan mu yanzu a duniya ba mun aiki kawai kullum sai dai ba da hakuri. Hakurin da mai gida ba za a gajiya ba. Hakurin za a yi ta bayarwa ni ta hakuri. Abin da za mu yi addu'a nan ita ce makami. Ana yi. Shi dai wannan yaron ba abin da zai tafi da al'amarinsa idan ba addu'a ba. Ka daina zafafawa zuciyarka. To amma fa da wata. Yauwa idan an kawo maka shaidin nan ka ba su haƙuri. To ba za ka aike shi ya je ya ɗaukar magana ba. To idan fa ɗan ibro bai gyara halinsa ba ni da kaina ni zan fara mai shege duka a cikin gidan nan kafin fata waje. A don ba ta kai da haka ba. Ina ai mai gida ba za a kai ga an yi haka ba. Ai ba za a kai ga an yi haka ba. Allah kyauta. Ka daina tada hankalinka. Allah ai. Hakurin shi za a yi. Ya za ka yi da mutum za ka aike shi ne? Allah kyauta. Ba kai ka ce ya je ya ɗau maganin nan ba. In an kawo ma ka shayar ƙara ka bada hakuri. Yauwa shi ko bai ce masa iya abin da Allah ya nufe mu. Allah kyauta. Yauwa. Allah kyauta. Ayi hakuri. Allah na ɗau zafi sosai. Ni ina ciki na ji kana kira. Ya Allah da ma dai kiyaye. Yanzu ba. ina jin Yanzu kai shi kenan har abada wai kai a zatanka kai kaɗai kawai na ba a duniya kake cara maka kullum sallama 1 4 5 6 7 a cikin gidan nan kullum sai an mun saba da dare wani aka kiyaye kanka ni ba dauka ba kullum kai na sai shage yake me gina ka shi dai yana sa ai masa aure shi wa shi masta ne da wannan kazo kuma da lokacin bai yi ba Mai gida. na aure ne Mai gida. Ka dan saurari ni. wallahi Maganar da yaron nan ya zo da ita. to Wato ya kamata a ce haka din da ya zo da shi To. an sa masa. to yi kenan Kaga maganar auren nan? Eh. Wato ita za ta ƙara samu masa da nutsuwa. to haka ne To kullum ba fatan nutsuwa sa muke yi ba. ai ba musu da kake ba kake masa Ba haka bane mai gida. Ba haka bane. kema Ba haka bane maganar da abin da ya kamata kenan a yi. Kai kuma dan Allah ka dinga tausaya mahaifin nan naka. gogo leave am gogo so take note duk abin da ya biyo baya kar ka zargi kowa ka zargi kanka Me yasa kai wai kake irin wannan rashin mutuncin ne yi? Me yasa baka da kan gado ne? ni kaina Kai hakuri mai gida. zargi kaina Kai hakuri. to ai wannan kalmar da yake ga ita ce nake na ta Hakurin ne. Ai hakuri. za ki gama hakuri da kuma abin da ya Ko faɗa yanzu za mu je mu ɗauko wani ne mu ce shi ne na. Tun da shi Allah ya ba mu ya zani da shi. wannan Mai gida ka dinga hakuri. wannan In Allah ya yi da sai hankalin ka ya kwanta da